Dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an rundunar SEWAT sun cafke wasu mutane a Katsina. Dakarun sojoji sun kama mutanen ne bisa zargin haɗa baki da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa waɗanda aka kama sun haɗa da mai samar da kayan aiki Aminu Rabi'u Zango mai shekaru 52 da kuma wani mai ba 'yan ta'adda bayanai Alhaji Abdulrahman Tambaya mai shekara 52. Aminu Rabi'u Zango ya amsa da cewa ɗansa ne yake kaiwa shugaban 'yan ta'adda babura, makamai da alburusai, kuma kwanan nan ya koma Karu a Abuja. Sannan haka kuma ya amsa cewa yana aiki ne ƙarƙashin Alhaji Iliya Zango, wanda aka cewa shi ne na gaba da Badaru. Alhaji Abdulrahman Tambaya kuma an same shi ne daga ɗaya daga cikin mambobin wayar da Baru ke amfani da su a wayarsa. Sannan wata majiyar ta ƙara da cewa wani da ake zargi yana samar da kayan aiki a Ado ɗan Zaria ya tsere ta hanyar tsallaka katangar gidansa lokacin da sojoji suka iso. Jami'an tsaro sun gudanar da bincike a gidansa, sannan daga bisani aka rushe shi. Haka kuma dakarun sojoji sun ceto wani mutum da aka sace a ƙaramar hukumar Kankara. Mutumin da aka ceto mai suna Malam Yakubu Abdullahi mai shekaru 55 yana sana'ar sayar da shayi. Sannan an samu nasarar ceto shi ne a tsaunukan Zango bayan ya tsere daga hannun 'yan ta'adda. Sannan an sace shi ne a ranar 27 ga watan Satumba a shekara ta 2025 tare da wasu mutane biyu a gonarsu da ke hanyar Bagoma a Kankara. Sannan ya samu damar tserewa yayin da 'yan ta'addan suka gudu cikin duwatsu tare da sauran mutanen da suka sace. Sannan majiyar ta ƙara da cewa an tantance bayanan wanda aka ceto, kuma nan ba da jimawa ba za a haɗa shi da iyalansa.